sai da mu yi magana gina ga kumance ranar yau a Lahadi kenan kullun ranar Asabar da Lahadi kare 8:30 bayan sallar isha'i nan Niger da Nigeria. Insha Allah za mu kasancewa tare da ku kullun bisa live magana suje iri amma yau dai ana magana biskan soyayya matsalolin soyayya ku zamanto tare da mu chaque samedi dimanche à 20h30 heure du Nigeria. Ne vous laissez pas raconter, essayez d'être là avec nous. Awa guda ne muke doka ba a kara in ka san kana da matsalolin soyayya ka zo ka saurara. Ana dokan mata da maza su yi magana minti biyar aka ba kowa. Merci la famille ga kuma ce ku sharti da ƴan uwanku su ma su gani su zo ayi ta a watsi. Ina godiya ta da musu wakatan ta soya kadan ka. Sai da haka nan ni na mance ma na bar soyayya. Na mance sai gate mun je mu sallah ga kuma ce kuma a bar wasa da lokacin sallah. Ayi isha'i kowa yayi isha'i gina ku hawo yayi. Saboda mu tai da harkar musulunci tare a kama ma musulunci ku tashi mu tai mu yi sallah la family. Na mance ba je vous love je vous t'aime je vous